Mai girma president, barkanka da aiki. Barka kai. An kawo min korafinka, wai baka ba wa manoma taki sai wanda yake a garin Abuja. Haka ne? Ni manomi ne ko Abuja yake ko a ƙasa yake. Ba ma iya maza ba, har mata suna neman a basu kuɗi domin su ja jari, Mr. President. Ba a bada kuɗin. Haba Mr. President, a taimaka musu. In aka bada kuɗin musan amari za a je a yi. Wallahi ƙananan yara sun san zafin nema, na rantse da Allah. A dai duba Mr. President. In an ce ana ta kai ba a ta kaya. Shi yasa muka samu matsala. Oke haka kace? Alƙawarin me ka ɗauka kafin a zaɓe ka? Alƙawarin da muka yi cewa ba za mu ci amana ba, ba za mu ga wasu sun ci amana mu kyale su ba, a kan shi muke har yanzu. Ji mahaukaci. Hauka ake haihuwa ne? Amma na ji an ce wai tilastawa talakawa kuka yi da dole sai sun zaɓe ka. Haka ne? Ba wanda aka tilasta mawa yayi. Ashe kai munafikin Allah ta'ala ne, kai baka jin kunya ne? Ina so ka ƙara extra level, amma sai ka gaya mana su waye barayin gwamnati. Da ministoci da kuma ma'aikatansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke to yanzu talakawa sun sha wuya, suna so a sasanta, ya ka gani? In suna so a sasanta sai a sasanta. In ba su so a sasanta kuma bismillah. Idan kuma ba sa so a sasanta fa, yaushe komai da komai zai sauko a Najeriya. Wataƙila nan da shekara 30 kana Najeriya. Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.